gani ina kuka na ga wasu yanda suke yawo da aure. Allah ahadin duban dare da rana kai nake roƙo, gani da ɗan ƙoƙo wakata aure ne na shirya shi. Allah ka dafa mun na rera sako na tsara shi. Na ga wasu suna wasa da aure hakan bai dace ba a ganina. Aure ibada ne amma wasu gashi suna wasa da aure. Gani ina kuka na ga wasu yanda suke yawo da aure. Aure ibada ne, aure sunna ne, aure mutunci ne, aure daraja ne, aure martaba ne, aure sutura ne, aure mutunci ne ga kowa, mu ba mu rena sunnar aure. Aure ibada ne amma wasu gashi suna wasa da aure. Gani ina kuka na ga wasu yanda suke yawo da aure. Abun takaici ne a ce wasu sun kasa damƙe sunnar. Abun takaici ne a ce wasu sun zo sun ɓata sunnar. Sun kasa ganewa suna yawo da aurensu, suna yawo da aurensu a titi har da samari na banza. Aure ibada ne amma wasu gashi suna wasa da aure. Gani ina kuka na ga wasu yanda suke yawo da aure. Abun takaici ne a ce mace na bin mazaje tana da aure. Abun takaici ne a ce mazaje suna ta bin mata masu aure. Hakan bai dace ba, musulunci bai nuna ba. Mummunar ɗabi'a ce a ce mace na bin mazaje tana da aure. Aure ibada ne amma wasu gashi suna wasa da aure. Gani ina kuka na ga wasu yanda suke yawo
gyara halinmu, mu damƙe sunnarmu, sunna ta manzanmu. Aisha gagara ba daunai waƙa, mu damƙe sunnar manzona, mu gyara sunnarmu, mu samu aljanna firdausi gaba ɗai. Aure ibada ne, amma wasu gashi suna wasa da aure. Gani ina kuka, na ga wasu yanda suke yawo da aure. Aure ibada ne, amma wasu gashi suna wasa da aure. Gani